mai waka kofar na kwankwaso. Jagaban matan Zazzau yau fadar ki na durkuso. Ranar murna arin shagali na nadinki cikin garin Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Duka mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Jagaban matan Zazzau Allah shi ne Hajiya Maryam cancanta ce ta sa haka kankara garke a bar miki. Alkhairai kin girba ba mai maki farmaki. Duk wanda ya ce zai yi wa lallai sai ya sha mamaki. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Ranar naɗi na sarautar ki jama'a duka sun Hajiya Maryam sassa na ƙasar Zazzau kowa ke yaka ambato. Mamakin cancanta maki sarauta ba wani mai zato. Fatan kai suke miki duka masoya nan garin Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Kin taɓa ado kin zarce da wisa a walƙiya. Hajiya Maryam Kewar mata in kin doso sun daina hayaniya. Ruwan dare kin buwa ya dukkin zagaye duniya. In na faɗi gaskiya san babu kamar ki cikin garin Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Duka mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Sarari kin kara gudun doki mamar ma'abar yabo. Hajiya Maryam Domin kuwa ke kika cancanta dai kin zama shayabo. Damina mai albarka alkhairin kike zuzzubo. Muna fahari da ke maman ma'anan cikin garin Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Talakawa har da marayu duk taimakon su kike ta yi. Hajiya Maryam Yau na ga suna murna kin sasa a dausayi. Ilimin yara kin inganta shi a wannan yanayi. Mamakin mana kokari a kasar mu muna murna da yan Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Da irin ku kasar mu take fahari kin kawo ci gaba. Hajiya Maryam Kungiyoyi kin yi da dama domin kawo ci gaba. Kin zanto shugaba ki rike su da kyau ba su barki ba. Masana'antu ki yi mana a kasar mu har garin Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Duka mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Allah ya rika miki ya tsare sharri na mahasada. Hajiya Maryam Jallaye miki garkuwa a gari da wahar da cikin gida. Hajiya Maryam Aliyu uwa ku faɗi in daddada. Zamanin nan naki ne dubi al'umma na ƙasa da 'yan Zazzau. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Uban gayya ka tafi lamazan aiki na Hajiya gayya. Maryam Sarkin Hausawa mai daraja waƙar nan sai da kaiya. Alhaji Aminu mazan fama a gaban ka na duka kaiya. Abdul Zazzau nake mai waka Allah ku ya ja da kwanan ka. Jagabar matan Zazzau ce Hajiya Maryam uwa. Ku buga mata tambirin girma ga ta ga marayin Zazzau. Hajiya Saratu uwar mata ke mana gaida. Hajiya Maryam Kuma kwamishina kafin Allah wakar nan sai da ke. Alhaji Abdul jigo ne kai mana gaida kai. Wakilin ofis din Zazzau na yo maka tambari. Ina Hajiya Safiya yaro ne miki tambari. Alhaji Isa na gaishe ka a wakar nan nasa da kai. Da Alhaji Abubakar namu na yo maka tambari. Alhaji Sani wakili dole a yau in gaida kai zaki. Na gaida kai zaki.